Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yau insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu fara koyar da ku yan uwa huruful hija'iyya a wannan tasha tamu mai albarka mai suna KLH, ma'ana koyan larabci da Hausa. Don haka za mu fara step by step a wannan tasha na mai albarka ta koyan larabci da Hausa ta KLH TV, wanda insha Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda yake so ya koyi larabci da kuma yadda ake haɗa kalmomi na larabci da Hausa, to sai ya ringa bibiyan mu a wannan tasha ta mai albarka domin ganin ya koyi wannan huruful hija'iyya da kuma yadda ake haɗa kalma da kuma yadda zai magana da larabci. Don kuma sa abin a hankula ake bi. In ka bi za ka kaman wasa fa, in kana bibiyan mu za ka iya larabcin nan insha Allah. Sai abin ka yana ba ku, ai mutane da yawa za ka je Saudiya kila Allah ya ara maka dama sai ka rasa da za ka ɗan ce ba na abu kaza. To amma yanzu ka dage kana bibiyan mu insha Allah subhanahu wataala za ka iya koyan larabci a wannan tasha ta mu ta KHL na koyan larabci da Hausa insha Allah subhanahu wataala. Za mu fara yau huruful hija'iyya. To wannan shi ake cewa alifun, wannan shine alifun, wannan ba'un, kun ga ba'un gata tana ɗigo guda ɗaya a ƙasanta, sai ta'un, daga ta'un da ba'un irin su ɗaya, amma ta'un ita tana ɗigo biyu a sama, daga nan sai sa'un ita ma tana da ɗigo guda uku a sama irin su ɗaya guda uku nan, amma wannan na ɗigo ɗaya a ƙasa, wannan biyu a sama, wannan uku a sama. Daga nan sai jimin da ha'un, to jimin shi ma yana ɗigo ɗaya a ƙasa, ha'un ba shi ɗigo ko ɗaya. Sai ha'un, jimin ha'un ha'un, jimin ba shi da ɗigo, jimin kan yana da ɗigo, ha'un ba shi da ɗigo, sai ha'un na ɗigo ɗaya a sama. Daga nan sai dalun, sai zalun, dalun zalun, to shi za ga dalun ba shi da ɗigo, amma me zalun ya ɗigo. Daga nan sai ra'un da zayun, ra'un zayun, shi ma za ku ga irin su ɗaya, amma sai dai ɗaya na ɗigo ɗaya ba shi da ɗigo. Daga nan sai sinun, daga nan sai sa'un da sinun da shinun ko. Don haka wannan kun ga ana ce masa ra'un zayun sinun shinun. Yawwa, tunda ka samu shinun, wannan kai shinun ga ya ɗigo guda biyu a sama, guda uku a saman shi, shi kuma wannan sinun shi kuma ba shi da ɗigo. Sinun za ku gan shi haka yake. Bayan su kuma sai swadun dadun, shi ma swadun za ku ga ba shi da ɗigo, amma dadun yana ɗigon shi a sama. Daga nan sai ɗa'un, sai zuwa'un, shi ɗa'un ba shi da ɗigo, amma zuwa'un yana ɗigo. Daga nan sai me ainun da ghainun, kun ga ainun shi ma ba shi da ɗigo, amma yana da ɗigo. Fa'un da ƙafun, fa'un za ku ga tana ɗigo ɗaya a sama, amma ƙafun babu. Daga nan sai kafun, sai lamun, wanda ake cewa mimin ita kuma, wannan nunun, wannan wawun, wannan ha'un, sai wannan hamza, sai ya'un. To da haka yanzu za mu rera a haɗe sai ku ringa amsawa. Alifun, yawwa, to ba'un, yawwa ka, ta'un, fa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, yawwa ra'un, zayun, sinun, shinun, swadun, dadun, ta'un, za'un, ainun, ghainun, yawwa fa'un, ƙafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, hamza, ya'un. To wa'innan su ake cewa huruful hija'iyya. Don haka kowanne mu sai ƙoƙari ya haddace su akan shi, domin Allah ya kai mu sati mai zuwa maganar da za mu fara haɗa su da wasula
insha Allah subhanahu wata'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.